farawa da iyawa kenan saboda haka bancin waɗannan ma kaga yanzu alhamdulillahi an fara samun ruwa na sha ga jama'a sannan ana share-sharen tituna a cikin gari domin a kwashe kazantar sharar da aka bari watanni ba a kwashe ba akwai abubuwa da dama kudori da dama waɗanda mai girma gwamna ya shirya zai yi kuma insha Allah duk da yawan matsalolin na rashin kuɗin da ke akwai ana yanzu insha Allah kuma muna fatar musamman irin sha'anin ruwa da sha'anin wuta kudurinsa ne kyautata su a nan jihar Sokoto kuma shi wa jama'ar jihar Sokoto kafatanninta ayyuka na ci gaba idan Allah ya gwada mu kowa san shekarun da aka kwashe babu ruwan famfo cikin jihar Sokoto wasu ma'aikatan gwamnati babu wutar lantarki saboda gwamnatin ta gabata ta kasa biyan kuɗin lantarki an yanke wuta water board an yanke wuta ma'aikatan da makarantun ne amma in ka lura ko sati ɗaya bai dawo mulki ba wannan abu sun fara dawowa kuma san ka ne haka ne saboda haka wannan fadi ne da izinin Allah nan zuwa gaba alkhairi na nan tahe akan wannan gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu hakika barewa ba ta gudu dan ta yirrarhe Ahmadu Renon Zaki Gambun tsakiya na sarkin yamma An ce kyawun da ya gaji ubanai Shirin farawa da iyawa wanda labaran lumudun da yake shiryawa tare da haɗin gwiwar kamfanin dan wasa movie Sokoto da kakakin gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa zai tabo kadan daga cikin ayyuka da hidimomin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto PhD FCNA yayi kwana 21 kacal da fara aikin gwamna katafila ba dare ba rana Cikin kwanakin mai girma gwamna ya amince da dan Abubakar Zaki Tambuwal a matsayin muƙaddashin shugaban hukumar tara kudaden shiga ta jihar Sokoto. Cikin nasara an kaddamar da ɗan majalisar dokoki na jihar Sokoto tare da zaben speaker Tukur Balabo Dinga. Cikin kwanakin mai girma gwamna ya aika da hukumar kayayyakin agaji ga waɗanda 'yan ta'adda suka wata annati. Ahmed Aliyu matashi ne haziki mai halin dattawa wanda insha Allah mun san talar da muka yi ba za mu yi da na sani ba insha Allah. Amma dai in zabo na yawo kere na yawo wata rana za a gamu. Cikin kwanaki 21 gwamna ya kafa tarihi inda ya sa aka kwashe share kakkaf a cikin garin Sokoto wadda ta gagari tsohuwar gwamnati aikinka yayi kyau uban marayu jarman Sokoto Umarun Kobo AA ga danka Ahmadu Kasa yana godiya kuma masu lalura ta musamman da limammai da naibai da malamai albishirinku kwana 21 bisa mulki Dr. Ahmed Aliyu Sokoto har ya kafa kwamiti karkashin shugabancin Dr. Rufai Usman Rungumi akan maganar kudadenku na allowance insha Allah murna bisa murna to jama'a Yanzu ga ra'ayin wani bawan Allah
mai suna Abdullahi Jagaba, inda ya ce dole mu ji daɗi gwamna kabiya albashin mayu da aka kwashe da kuɗin nepa da gyaran matsalar ruwa da kuma uwa uba aikin ƴan kwamitin tsaftace muhalli. Jagaba, Dokta na godiya, kuma muna jiran naku ra'ayi. Jama'a, abin da ya samu kenan, za mu haɗu da ku zagaye na gaba a mardin wanda ya shirya shirin nan mai taken farawa da iyawa labaran lumu ɗundaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto da Abubakar Bawa PS da kuma Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.